Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wanda suke faruwa bisa lawal tirayon da kuma fayyaras da addininsa saboda wata manufa. Wallahi iya abinda muka fahimta kenan, kuma da shi muke fatar mu shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Annabi yace ɗayan ku ba zai yi imani ba, imanin ɗayan ku ba zai cika nasi ajma'in, kuma ni ne mafi soyuwa a gunsa sama da mutane baki ɗayansu. Wallahi wani ya kasa a ce a kansa mu ajiye addininmu don biyan bukatarsa. Wallahi ko waɗanda suka haife mu, idan ka gan mu akan fahimta, wallahi iya abin da muka fahimta kenan. Wallahi ko iyayenmu ne suka ɗauki hanyar da ba da wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawna rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawm az-zalimin. Allah yace ka gaya ma al'ummarka, in kana aba'ukum, idan har iyayenku su suka fi muku, wa abna'ukum, ko ƴaƴanku su suka fi muku, wa ikwanukum, ko ƴan uwanku su suka fi muku, wa azwajukum, ko matanku su suka fi muku mata, ko mazajenku su suka fi muku, wa ashiratukum, danginku su suka fi muku, wa amwalun iktaraftumuha, ko dukiyar da kuke nema, wa tijaratun takshawna kasadaha, ko dukiyar da kuke tsoron kar ku yi asararta, kar ku yi kwantanta, kar ta lalace muku, wa masakinu tardaunaha, ko gidajen da kuka gina wadda kuka gamsu kun yi isassun gidaje, a habba ilaikum minallahi wa rasulihi. Idan waɗannan su ne mafi soyuwa a gunku akan Allah da manzonsa, fatarabbasu, Allah ce kowa ya je sha'aninsa hatta ya ati Allah bi amrihi. Allah ce al'amarin Allah yana zuwa. Ashe idan ka fifita wani, ko da iyaye ne, ko da ƴaƴa ne, ko ƙungiya ce, ko wata tafiya ce, akan Allah da manzonsa, ƴaƴa, iyaye, mata, dukiya, gidaje, duk abin da ka mallaka, Allah ya ce ka zalunci kanka, kuma ba za ka samu dace a wajen Allah ba. Wata rana sayyidina Umar ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya rasu, ka ji ka fi so na akan karan kanka da kanka. Fakada Umar ya ce wallahi ya rasu, ya ce na rantse da Allah manzon Allah, la'anta ahabbu ilayya min nafsi, wallahi ka fi soyuwa a guna akan kaina da kaina. Fakada salawatullahi wa salamuhu alaihi, al'ana ya Umar. Annabi ya ce to Umar, yanzu ne imani ya zauna a cikin zuciya. Jama'a kun fahimta? Duk wannan yana nuni, wallahi mu goyi bayan wani wai don ɗan garinmu ne, ko don ɗan ƙungiyarmu ne, ko don ɗan mas'abarmu ne, ko don muna tafiya tare da shi akan barna. Wallahi Allah ya tsare mu duniya da lahira. Abu na biyu, maganganun da malam Lawal Tirayo mai faɗa, wadda ake ta takun saƙa a kai, jumloli ne guda biyu, cewa ai 'ya'yan arna ma ana haihuwansu da kaciya. Na biyu, 'ya'yan tumaki ma ana haihuwansu da tozali. Waɗannan kalmomi guda biyu, iya abin da muka fahimta, ya kore su ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in kuma bakin Allah ba, ka je ka zauna ka saurari abin da ya faɗa.
cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya yace ƙarya ne, an haifi annabi da tozali yace caci faɗi ne. To yaya abin da ya kore in ma wa me ya jinginawa, tun da dai ya raba abun da annabi, yaya za a dawo a ce kuma da annabi ya yi? Magana ce haihuwan abun haihuwa da kaciya, ya ce ƙarya ne ba a haifi annabi da kaciya ba, ya ce ba a haifi annabi da tozali ba. To duk maganan da ya faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali ta shafi annabi bayan ya kore wa annabi. Yau idan da sifa ce ta annabi ya soka, wallahi ridda ce. Gashin annabi darajarsa ba ɗaya bane da gashin kowa, yawun annabi darajarsa ba ɗaya bane da yawun kowa, kakin annabi darajarsa ba ɗaya bane da kakin kowa, fitsarin annabi darajarsa ba ɗaya bane da fitsarin kowa. Wallahi in aka daga farcen annabi kai suka akan farcen, ridda ce. To waɗannan sifofi ya kore su daga annabi, ya ce shaci faɗi ne. Duk abin da ya faɗa a kansu kuma a ce da annabi ya yi. Ai yanzu idan ana so a hukunta shi da jingina haihuwa da kaciya ma 'ya'yan arna ko jingina tozali ma 'ya'yan tumaki, to sai a tabbatar da waɗannan ababen sun tabbata ga annabi. To tun da ya soka sai a hukunta shi. Na yi imani da Allah, idan waɗannan abubuwa sun tabbata sifofin annabi ne, aka ce malam lawal ya fito tsirara ya tuba, wallahi zai fito ya tuba. Amma ya kore su gabarin annabi. To me ya haɗa maganan kuma da annabi, tun da abin da ya faɗa ya ce annabi bai siffanta da shi ba. Doktor, don Allah kun fahimta? Lafazin da ya ce waɗannan nassosi ya ce akwai nassosin da sun ƙaryata su. Kuma ne ya kawo ya faɗi wannan maganan, an haɗa ɗan garuwa da gwamna? Kai ne ka kaskantar da mai gidanku, tun da ka ce yana kyautan naira 1000, ka siffanta shi da wani abun da bai taka kara ya karya ba. Inda cewa ka yi mai gidanku ko gwamnanku ko shugabanku yana kyautan irin jib prado, an isa a ce ɗan garuwa yana kyautan ta? Jama'a mun fahimta? Akwai wadda ya isa ya ce mai faskaran anguwansu yana kyautar ta? To amma sai ka jingina mishi kyautar naira 1000, sai aka samu wata da take kosai a anguwan tana kyautar naira 1000. Don Allah, kai da ka jingina mishi kyautar naira 1000, kai ka kaskantar da shi ko wadda ya ce ga wata ma tana kyautar naira 1000? Kai ka kaskantar da shi. A kuma fa cikin karatun ya ce ai abin da Allah ya ma manzan Allah na Isra'i da Mi'raji, ko annabi Ibrahim ba a mishi ba, ko annabi Musa ba a mishi ba, ko annabi Isa ba a mishi ba. To kaga babbar kyauta da tafi karfin kowa ke. Wallahi billahi fahimta kenan, iya abin da muka fahimci yake nufi kenan, kuma iya abin da kalmominsa suka nuna kenan. Mun ji waɗansu 'yan uwa suna cewa to ai tun da an bijiro da sunan annabi a ciki, a'a in yarfel aka ma annabin sai a ja baki ai shiru. Man sagir kaman wani ne ya ce ni ina bautan annabi, kamar wani ne ya ce ni ina bautar annabi, sai na ce bautar da kake yi ta tafi a banza. Yanzu don ya ce bautar annabi yake sai a ce na soki annabi? Saboda Allah bai ce a bauta wa annabi ba, annabi bai ce a bauta mishi ba. Ashe kenan kaga duk abun da bai shafi annabi ba, ba za a faɗi wata magana a kai kuma a mai da ita kan annabi ba. Kun fahimta? Ba za a mai da ita kan annabi ba. Korewa yayi ba a haifi annabi da kaciya ba.
korewa yayi ba a haifi annabi da tozali ba. To yanzu je ka duk maganan da aka faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali, in bakin Allah ba a dawo da shi kan annabi. Amma inda ya yarda sifa ce ta annabi sannan ya yi suka a kai, in fa ya yi suka a kai, to anan ne hukunci ya tabbata a kan shi. Yanzu bari in baku misali. Aƙidar abinda 'yan Tijjaniya suka kudurce shine salatul fati annabi ne sukutum da guda ya zo ya ba wa annabi Muhammadu. Mu mun yadda yanzu in mun soki salatul fati sai a kai mu majalisar shura a ce mun soki annabi? Ai saboda ba mu yadda daga annabi take ba. Idan ana so a lazimta mana sukar salatul fati sukan annabi ne, to a tabbatar mana alakarta da annabi sai mu tuba. Amma tun da ba mu yadda ba, saboda haka yanzu in ana so a jingina wa malallawal cewa ya ɓaci annabi, to abinda ya faɗa akan haihuwa da kaciya game da 'ya'yan arna ko haihuwan tumaki da tozali, to fa sai abun ya tabbata ma annabi, sai a ce to tun da ka siffanta arna da shi, to fa ka siffanta abun da ya shafi annabi. Jama'a mun fahimta? Amma idan abun bai shafi annabi ba kuma an gagara tabbatar da abun daga annabi yake, mun fahimta? To wallahi son zuciya ne kace ya ɓaci annabi. Kuma ina da yaƙini wallahi yau aka tabbatar da dalili, an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da shayi, an haifi annabi da tozali, ya tabbata, wallahi tallahi zai miƙa kansa a hukunta shi. Jama'a mun fahimta? Mun ji wani yana cewa ai idan an zo muƙabala a titsiye shi, cewa da ya yi 'ya'yan tumaki da 'ya'yan arna ya buɗe littafi ya duba, wai yana haɗa wannan matsalar ƙabiyar wai da ta Abdul Jabbar ɗaya suke. Shi fa Abdul Jabbar yakan ɗauki hadisi ne ya fassara sai ya ce to ai wannan hadisin ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza ne, sai ya faɗi mummunar magana, kuma ya faɗi littafin da hadisin yake, ya faɗi lambar hadisin. To ba dole a ce buɗe ka nuna mana ba? Amma shi kuma korewa yayi wannan cewa an haifi annabi da kaciya ba gaskiya bane, an haifi annabi da tozali ba gaskiya bane. Da ya zo maganan haihuwa da shayi da ake yi nan kuma ya ce a tambayi ungozomomi, haka ya faɗa ko baka ba? To kuma a ce ya zo ya buɗe littafi ya nuna? A sai a je a tara ungozomomi sai a tambaye su ana haihuwan yaro da shayi ko ba a haihuwan yaro da shayi. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ma zan kawo muku yaro ɗaya da aka haife shi da shayi. Wallahi jama'a mun fahimta? Cewa yayi a je a tambayi ungozomomi, to sai suka ce wai ya buɗe littafi ya faɗi inda 'ya'yan awaki cewa yayi a tambayi ungozomomi. Saboda haka yanzu in aka tambayi ungozomomi suka ce ba a haihuwan yaro da kaciya, to sai a hukunta shi. Abinda zai buɗe littafi ya nuna a cikin karatunsa yake cewa nassosi sun ƙaryata wannan maganan, to yanzu tunda ya ce nassosi sun ƙaryata wannan maganan, to yanzu sai a sa ya buɗe littafi ya nuna nassi da ya ƙaryata an haifi annabi da kaciya. Jama'a mun fahimta? Wallahi iya abin da muka fahimta kenan. Wallahi malallawan ya kasa mu mara mishi akan son zuciya. Wallahi ya kasa wai mu goyi bayansa akan abin da son zuciya ne. Wallahi bai taka kara ya karya ba mu abu. Addinin mu ya fi mana komai, annabin mu ya fi mana komai.
amma dai iya abin da muka faɗan nan fahimtar mu kenan, waɗannan sifofi da kuke cewa yayi batal a kansu, in ma yayi batal din to ya raba su ne da annabi, bai jingina su da annabi ba. Amma inda ya yarda sifar annabi ne ko hularsa ne ya soka, to da hukunci ya tabbata a kansa. Yanzu in ana so a hukunta shi, a tabbatar mishi aihuwa da kaciya yana da alaka da annabi, haihuwa da tozali sifa ce ta annabi, to shi kenan sai a kama shi a hukunta shi. Amma in dai kun yadda ya kore ne, to tunda ya kore, ko me ya faɗa ma ai bai shafi annabi ba, tunda ya ɓamɓara abun a cikin manzan Allah. Mu je gaba ta gaba. Waɗanda suke kururuwa akan ya ɓaci annabi, wallahi ba wadda ya kai su zubar da kima da munanan maganganu akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu, ba wadda ya kai su munanan magana akan Allah, munanan magana akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yi magana akan na kwanan nan da ya faru. Ɗaya daga cikinsu yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam hankaka. Yana siffanta manzon Allah, ya kira annabi hankaka, ya kira shi da waɗansu tsuntsaye. Yan uwa, don Allah mu buɗe zuciya. Idan abin da muka fahimta nan shine daidai, Allah ya tabbatar da mu a kansa, ya kashe mu a kansa. Idan kuskure ne, Allah ya ganar da mu dai. Don Allah ku buɗe zuciya. Ya siffanta annabi da tsuntsaye da yawa. Daga cikin tsuntsayen akwai hankaka. Za mu zo mu yi darussa ko magana a kansa. Mu ɗauki hankaka. Doktor hankaka, ka ajiye maganan addini. A Hausance al'adar hankaka ɗauki kwai ɗin yakan je ne ya kyankyashe, a'a yakan ɗauka ne ya je ya rubar da shi a cikin ɗakinsa. Idan ya rube, 'ya'yansa da aka kyankyashe sai ya fasa musu wannan bargurbin kwai ɗin suna ci. Bayi taɓa barin ƙoyaye na sauran tsuntsaye da suke kewaye da shi, bayi barin 'yan tsako na bayin Allah. Yanzu wannan dabban da a Hausance Hausawa sun yadda hankaka da Muslim ya ce akwai waɗansu dabbobi 5 kulluhunna, annabi ya ce duka 5 ɗin nan ba su tsuntsayen banza ne, fasikai ne. Ya kirgo ɓera, kunama, mahaukacin kare, shirwa da hankaka. Yanzu a musulunce hankaka yana da rana? A Hausance hankaka yana da rana? Yanzu mai kaunar annabi aka nuna annabinsa aka ce mai hankaka, an faɗi magana mai kyau? Amma yaya ba ku ta da tsuminku akan Malam Mansur da ya ce ma annabi hankaka? Ko ba ku karanta hadisin da annabi ya ce hankaka fasiki ba ne? Ka je ka duba sharhan hadisin, malamai sun yi sharhan hatta nau'in hankakan da yake da wannan baki da fari din. Ina shine irin hankakunmu. Ba ku karanta dabbobi fasikai ba? Annabi ya ce ya qatulna fil hilli wal haram, ya halatta a kashe su a cikin harami da wajen harami. Ba ku karanta annabi ya ce hankaka fasiki ba ne? Kuka ce wa annabi hankaka? Ba ku iya rubutu akan wannan ba? Ba ku iya zanga-zanga akan wannan ba? Ba ku wasa makamankun da kuka wasa akan malallawan akan wannan ba? Allahu akbar. Yanzu wannan munin zance don Allah ya kai ma wadda kuma yake ce ma wannan malamin maulana ya zo ya daga jijiyar wuya akan wannan maganan, in bakin Allah ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma hankaka, ka ɗauke duk wani karatun addini. A Hausance aka ce hankaka, kirarinsa sai ya ce me da ɗan wani naka. Yanzu ya kamata wannan dabbar a siffanta manzon Allah da ita? To ina tsuminku yake ku Muhammadawa? Ina son annabin yake? Idan ka yi mafarki ka ga katon karatumi
ya ce annabi ka gani. Man jarumi, bari ka ce yadda abin yake. Shi manzan Allah wallahi duk duniya ba wadda ya isa annabi ya rikida a siffansa ko a mafarki ne. yan uwana kun fahimta? Manzan Allah duk duniya ko a mafarki kaga sifar sayidina Abubakar aka ce ma annabi ne ba annabi. Domin abu ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi kyan fiska, shine mafi kyan diri da halitta. Wallahi duk duniya ba wadda ya isa annabi ya rikida a siffarsa, saboda shine shakundun. Shi annabi sai dai a ce sayidina Ali na kama da shi, to an kara ma sayidina Ali daraja. Sai a ce na Fatima tana kama da shi, an kara mata daraja. Sai a ce Hamza yana kama da shi. Duk dage wandunanmu da muke ba muna so mu yi kama da shi bane? To shi kai ka kasa, shi kuma ya kwaikwaye ka yi kama da kai. Amma kun fahimta da kyau? Kun fahimta da kyau? Tun kan a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ba da labarin manzon Allah cikin littattafan da suka gabata. Abdullahi bin Salam da Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, yace waɗanda aka ba su littafi sun san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar yadda suka san ƴaƴan cikin su. Abdullahi bin Salam yace ni na san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sama da yadda na san ƴaƴan ciki na. Yace domin ƴaƴan ciki na ina sanin su ne bayan an haife su, shi kuma tun a karatun littafin mu na san shi, na san sifofinsa. Tun annabi na yaro waɗanda suka karanta sifofinsa a cikin attaura da linjila suna gamuwa da annabi sukan gane wannan shine annabin ƙarshen zamani. Shi bai canza ba zai kuma shiga kalan wani ba, bai canza ba kuma ba zai shiga kalan wani ba. Shi din nan da aka ba da labarinsa shine a haka ya girma a cikin kamalarsa, a haka ya rayu, a haka ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jama'a kuna fahimta? Shi yasa Muhammad bin Sirin idan nabi ya fito a sifarsa, jama'a kun fahimta? Allah ya ji kan Professor Zubairu Abubakar Madaki ya ce idan ka yi mafarki ka ga wani baki dogo mai furfura da saje, ya ce guruntum ka gani ba annabi ka gani. Jama'a mun fahimta? Saboda haka idan mutum ya ce ya yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to sai ya fito a yarda sifofin manzon Allah yake, tafiyarsa, girman jikinsa, yanayin cin abincinsa, kwanciyansa, dariyansa, murmushinsa, kalan jikinsa, tsayin gashinsa, furfurarsa, komai yana rubuce a cikin littafi. Mu inda za mu yi kiliya da manzon Allah wallahi da mu gane shi. Jama'a kun fahimta? To inda nake so na kai ku, wallahi duk duniya wani ɗa ya kasa annabi ya rikida wai a sifarsa, ya fito a sifarsa. To annabi da bai fito a sifar su Abubakar da Umar bai fito a raƙumi? Malam idan kai mafarki ka ga raƙumi ka gani, amma ba manzon Allah ka gani ba. Amma in uwa kuna fahimta? Da wannan malamai suka ce duk wanda ya ce ya yi mafarkin ya ga annabi kuma ya saba masifofin da ya tabbata na annabi sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ya gani ba. Domin annabi ba zai rikide ya fito a babanka ba, annabi ba zai rikide ya fito a malaminka ba, zai fito maka ne a siffarsa, domin siffarsa ita ce mafi kamala. Duk wata sifa da annabi zai bayyana a cikinta, to sifar ci baya ne ga manzon Allah. Amma mu ne muke kwaikwayo, mu yi kokari mu siffanta da waɗansu sifofinsa don mu ƙara daraja, amma ba shi ya fito maka a alaramma ba. To idan kun gane wannan gaban, yanzu annabin da bai bayyana a sifar limamin ku ba, ya zo bayyana mu wani a mafarki ya fito mishi a babban raƙumi? Yanzu don Allah Muhammadawa
waɗanda kuke da kishin annabi kawai ka kalli raƙumi a ce in kai mafarkin kaga katon raƙumi annabi Muhammadu ka gani, don Allah in ba jin haushin malam lawan ba wannan bai kamata ya baka haushi ba? Yanzu wannan bai kamata ya tunzura ka ba? Tsakani da Allah in uwa, idan har kishin ka na annabin kishi ne na gaskiya ba kuma tsana ce ka sa wa malam lawan akan maganarsa ba, yanzu wadda ya ce in ka yi mafarki ka ga katon raƙumi annabi Muhammadu ka gani, don Allah wannan bai taɓa ka ba? Bai taɓa maka zuciya ba? Yanzu wannan bai kamata ka yi zanga-zanga a kansa ba? Yanzu wannan bai kamata ku yi rubutu ku kai gidan gwamnati ba? Yanzu wannan bai kamata ku ɗauki mataki a kansa ba? To inda za ka gane abun son zuciya ne da ɓangaranci, amma in dai ɓacin annabi ne wadda ya faɗi wannan, kuma doktor bari ka ji kaga yadda muka yi maganan hankaka duka dabbobin nan zamu zo mu bi su ɗaya bayan ɗaya da suka siffanta annabi da shi. Kaga shi rakumi Allah ya kore man shi, wal kaila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina. Allahu akbar. wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Inna rabbaka la ra'ufur rahim, inna rabbakum la ra'ufur rahim. Allah ya halatta mana mu ci mu yi kaza, to amma mu koma wajen daraja. Idan har akwai wani dabban da yake da daraja wadda zai bayyana a matsayin annabi ba raƙumi ba ne. Kuna fahimta? In har akwai wani dabba da in ka wasallam ka gani wallahi ba raƙumi ba ne. Shi fa raƙumi inda ake tara su a ajiye su ko sallah abun annabi ya hana. Kana fahimta masu girma? Inda ake ajiye raƙuma wajen ka je ka yi sallah annabi ya hana. Ya tabbata a cikin hadisi annabi ya ce fasallu fi marabibil ganam, ba laifi ku yi sallah a wajen zaman awaki da tumaki. Sai ce wala tusallu fi a'banil ibil, kar ku kuskura ku yi sallah a inda ake ajiye raƙuma, fa innaha khuliqat min ash-shayatin, don an halicci raƙuma ne daga shaytanu. Yanzu in annabi zai bayyana sai ya bayyana a kuskura ku je ku yi sallah a inda raƙuma suke zama, fa innaha min ash-shayatin, don daga shaytanu suke. Yanzu in akwai abin da za a kamanta annabi da shi, ya kamata a kamanta shi da raƙuma. Yanzu don Allah wadda kuke maganan nan, don Allah waɗannan kalmomi na siffanta annabi da raƙumi, don Allah bai taɓa ku ba? Don Allah ce ma annabi hankaka bai taɓa ku ba? Yanzu don Allah abinda malam lawan tarayi mai faɗa shine ya taɓa ku? Yanzu shine zai sa ku ɗauki makami? Yanzu a taɓa annabin akwai ɗan gata a wajen ku? Amma don Allah kuna fahimta in idan baka zarka ta kyankyashe 'ya'yanta, kai kanka in ka daga ido kaga hankaka a sama ba za ka bar wajen ba. Yanzu don Allah ya kamata a siffanta annabin rama da hankaka, amma yanzu wannan bai taba muku rai ba sai na malam lawan tarayi. Yanzu cewa da alkarmawi ya ce idan kaga katon rama, jama'a mun fahimta? 'Yan ɗariku sama da shekara 40 ana wa'azi, ana cewa ku fito ku karantar da jawahirul ma'ani, sun ki. Wai wannan littafin me yasa shi ba a karanta shi a cikin al'umma? Ne ya taso ya ba ma shehu Tijjani kaza da kaza. Shi annabi Muhammadu mun gani a Qur'ani sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya ayyuhar rasulu ballik ma unzila ilayka min rabbik, ya ce ka isar da abunda aka aiko ka da shi
ballik ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar maka daga wajen ubangijinka. Wai me yasa ita jawahirul ma'ani ku ba da ku sa ku bayyana ma al'umma shiriyar da yake ciki ba? Me yasa? Jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi al'ummarsa, hal ballagtu, yace na isar? Suka ce nashhad annaka qad ballagta wa addaita wa nasahata. Suka ce mu shaidu ne ka isar. To mu dai har yanzu shi jawahirul ma'ani bai iso mana ba tukuna, tunda shi ba ku fito kun mana bayaninsa ba. In dai a cikinsa akwai saƙon da annabi ya bayar, to wallahi kun ci amanar annabi, tunda kun ki ku fito ku karanta wa mutane. Wai littafin ba littafin addini ba ne? Me yasa kuke barin mutane suna mutuwa ba san me a cikinsa ba? Ba littafin addini ba ne? Me yasa kuke barin mutane suna mutuwa ba su san me a cikin jawahirul ma'ani ba? Shin ba Allah ne ya lazimta wa masu ilimi latubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu, cewa abinda Allah ya shar'anta wa bayi a bayyana wa mutane kar a boye? Me yasa wai shi jawahirul ma'ani ba za a fito a karanta wa mutane ba? To malam Lawan Tirayum sai ya dauko jawahirul ma'ani yasa. Muna sauraro, idan ya zo ya karanta nan, wannan sai ya shigo ya ce ai baka karanta daidai ba, ai baka fassara daidai ba, sai malam Lawan ya ce mishi to fassara mu. Idan da kun sa kuna karanta wa mutane da ba ku hutar da shi ba, to sai ya ce karanta. To sai fa suka gane cewa da gaske karatun za a yi, cewa bai iya karantawa ba, cewa bai san ma'anoninsa ba, cewa bai yi wasali daidai ba. Ai wannan kurar ta tabbatar mana karatun ya isa. Kamar wani yare ne wadda bai jin Hausa, sai ya zo ya same ka ya ce maka shegiya, kaga ai bai yi wasalin daidai ba. Mutanen Abdul Jabbar, wadda su kuma dama mutuwar kasko suke so a yi. Mutuwar kasko suke so a yi. Wallahi mu bai dame mu ba, bai shalarin dan ubansa kafin ya rubuta a ina ya sanya ya ake sallah. Jama'a mun fahimta? To ‘yan mai tatsina ma da suka soke hadisan duka sun taba sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ko gezau a je tafiya gaskiya ita za ta yi rinjaye kan gaskiya. Saboda haka idan Abdul Jabbar ake so a cire Abdul Jabbar. Ba sai an yi wani dungu-dungu ba sai an bi wani lungu da sako ba, ku cire shi ya tafi abunsa. Ahlus sunna suna nan daram. Ahlus sunna suna nan daram. To bangare na uku akwai yan mai tatsini, tunda kun san sunna ce yanzu suna so su yi alliance da yan dariƙa da sauran yan bidiya. Sunna ce suna so su raɗi yan ɗariƙu su mannu a jikinsu. Muna kallon ku, in dai yan mai tatsina ne, ba mu manta ranar baya ba. Su raɗi wallahi waɗannan mutane ko gogewa ta rayuwar duniya mutum ke da shi, ba zai bar waɗannan yan metafi nan sun rike Qur'ani sai suka rabe su. Ka bi duk inda aka yi yakin metafi ne, tun daga Kano, Borno, Gongola, Gombe, duka inda aka yi yakin metafi ne, wallahi waɗanda aka fi yankawa su ne alarmomin tsangaya. Wallahi waɗannan malamin Qur'ani to su je su rabe su. Ai shi
daga cikin 'yan metatsinin kullum maganansa wahabiyawa 'yan ta'adda 'yan kaza 'yan kaza 'yan kaza. Na ce to yanzu duk ta'addancin wahabiyawan nan ba za ka ware rana ɗaya kuma ka mana bayani akan Muhammadu Marwa metatsina ba? Ai tun da kana magana akan 'yan ta'adda to sai ka fito ka yi magana akan Muhammadu Marwa metatsine shi kuma muji, domin shi declaring ɗan ta'adda. Hukuma gwamnati ce kuma ta yaƙe shi. Me yasa a cikin 'yan ta'addan baka kawo Muhammadu Marwa? Gaskiya ne. Akwai ɗaya daga cikinsu, wannan ɗan katsinan, wata ran ya zauna yake cewa suna da yaƙini, suna da tabbas, ya kira sunansa ba sunan yanka. Muhammadu Marwan nan shine asalin sunan yankan mai tatsine. Ya kira sunan ya ce suna da tabbas da yaƙini Malam Muhammadu gwamnati ne ta yaƙi. Allah kaɗai ya san adadin sojoji da suka rasa ransu a sanadiyar yaƙin mai tasiri. Allah kaɗai ya san adadin 'yan sanda da suka rasa rayuwarsu a sanadiyar yaƙin mai tasiri. Allah ya san iya adadin fararen hula. Ya ce zalintarsa aka yi a bainar jama'a. Ina masoya ɗin, ina masu son addini, ina masu son Kano. Na'am. Allahu Akbar. To yanzu wai waɗannan 'yan mai tatsinan wai su ne suke barbaran 'yan ɗari. Wai iyayen gidansu ne. Iyayen gidansu ne. Akwai wani wanda ya fahimci sunna da zai bi wannan gidacen? To saboda ya lura a cikinsu ne zai iya ɗiba. Kuma ga ku ga su inda 'yan mai tatsina ne, ga ku ga su. Ai wadda ya ce duk wani littafi ƙarya ne idan ya taba ahlus sunna da sauki, amma in ya taba dan ɗari ka kai ya taba. Wadda ya ce duk wani littafi bayan Qur'ani ƙarya ne, wallahi ya fi musguna ma ɗan ɗariƙa akan ɗan ahlus sunna. Bari tafiya za ta fito. To su ma suna ciki. Suna ciki. A zo a titsiye shi. Ai dai titsiyen za mu ga yadda za a yi. Me za a ce ya nuna din? Idan aka yi karfan ai duniya tana gani. Jama'a mun fahimta? Ai duniya tana gani duk abin da zai faru. Ina kira mana da muka bar ni gaba faɗa abin da ina kira ga 'yan uwa ahlus sunna, ku ɗauki wannan a matsayin nasara. La tasabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Shi yasa muka sa malaccan suna tirayon. Nasara ce. Nasara ce. Duk wannan maganan shura da ake nasara ce. Ai mu yanzu an bude mana kofa, duk wanda yayi wannan katobaran akai gidan gwamnati, wani ya kai gwamnati ce bai karba ba? Insha Allah kafin su kai na mutum daya wannan katobaran yanzu daga jiya zuwa yau ina da sama da guda 100 a waya. Na kuma galibi malaman sunne a nan Kano wadda suke wannan sakin bakin akan Allah da manzon Allah. Saboda kar ku ɗauka in an yi zai wuce. Sannan an buɗe kofa duk wanda ya yi wannan katobaran ku yi filin ku kai wa gwamna, a kai wa shura, a tsiye shi. Za a gama da abun. Akwai wani shehinsu ana ce mishi malam mai Kano Jallo, shine yake cewa
ai qur'ani na Allah ne, shi ya faɗe shi ne a ganin dama, saboda haka da su yake magana. In yayi maganan suka dubi inda za su gyara sai su gyara. Wallahi wai kuma wannan mutumin ka ce mishi maulanka, wai kuma ka zo ka ce wai ga wani bai son annabi. Shi fa annabin mutanen Makka suka ce a dan gyara qur'ani, yace ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Allahu akbar, Allahu akbar. Iti bi qur'anin gairi hadha aw baddilhu, ka zo da wani qur'anin ko a gyara wannan. Yace ba sai Allahu akbar. amma wai wannan mutumin yace in Allah yayi magana sai suka ga kuskure a maganar sai su gyara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna. Suna nan dukkan sunan a hannun man sakin. Da musa ɗaya bayan ɗaya ta sake muku kuna. Gaskiya. Saboda haka ahlus sunna ku dauki wannan a matsayin nasara. Kuma babban abin da ya faranta mun rai da qadiyar yadda mutane suka fahimci abu. Allahu akbar. Yadda aka fahimci inda al'amarin ya dosa, wallahi na daga cikin abin da ya faranta. Idan wani ya fito yana bayani ko a TikTok sai ka yi mamaki, to yaya aka yi wannan har ya fahimci abin yake bayani dalla-dalla akan wannan matsalar. Wallahi ku ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Wallahi nasara ce. Mai abun faɗa baya faɗa. Kar ku zagi wani, kar ku musguna ma wani, kar ku shiga sabgar wani, amma dai wannan darasi ne ku mai da hankali wajen karantas da aƙida. Karantas da imani, darussa akan imani shine makami mafi ƙarfi da Allah ya bayar a yaƙi kafirci. Karantas da tauhidi shine makami mafi ƙarfi da Allah ya bayar a yaƙi shirka. Karantas da sunna shine makami mafi ƙarfi na a yaƙi bid'a. Abu na biyu, su waɗannan gamayya, don jiya na ga wani gangaminsu da suke bayani shehunansu da malamansu sun ba su izini idan gwamnati bata ɗauki mataki ba su tanadi makamansu, su wasa wukansu, kuma da su iya ɗaukan mataki, an san da su iya. To muna ba ku shawara kar ku ɗauki mataki. Duk wanda ya ɗauki makami ya farma wani zai yi dana sani. Wallahi billahi muna ba ku shawara kar ku ɗauki makami ku farma wani. Ku yi haƙuri. Malam lawan bai ɓaci annabi ba. Ku yi haƙuri. Malam lawan bai ɓaci annabi. Wanda ya ɗauki makami ya farma wani wallahi zai yi ɗan dana sani. Wallahi za ka zo ka yi bidiyo kana ba da haƙuri, kana kaskantar da kai. Wannan shawara muka baku ba don muna tsoron abin da ku yi, amma kar ku yi haka, kar ku yi haka. Yayin yin haka ya wuce. Ku bari idan an kama shi da laifi a hukunta shi, amma kar ku ɗauki makamanku da shehunanku suka ce ku ɗauka ku aji. Wukakenku da kuka wasan ku yi haƙuri ku aji. Ku jira abinda gwamnati za ta. Ku yi haƙuri. Wannan shawara ce. Kar ku ɗauki makami, kar ku farma wani. Duk wadda kuka far musu da ku yi ɗan da na sai sosai. Za ka zo ka ce da ka sani da baka yi ba. Duk malamin da ya zuga ka ɗauki makami ka farma wani, wallahi zai barka a ruwa. Jama'a mun fahimta? Waɗanda suka zuga matasa suka je suka yi zanga-zanga, ba matasan suka bari a ruwa ba? Akwai matar da sai da ta sai da ɗan sauran ɗakunansu na gado ta bi yadda za ta bi ta je ta karɓo ɗanta, wadda kuma suka ingiza zanga-zangan kowa yana yawo a gidansa. Ku yi haƙuri, kar ku ɗauki makami, kar ku farwa kowa. Wannan ba muna yi da su masu cada su ɗauki mataki akan malam lawan ne. Muna ba ku shawara kar ku ɗauki mataki, ku bari hukuma ta yi hukunci.
hukuman za mu ga ta yadda za a yi. Na'am. Allah. Jama'a mun fahimta? Gwamnatin jihar Kano muna nasiha da kuma jan hankali ku kalli wannan matsalan a cikin nasuwa. Ku kalli wannan matsalan a cikin nasuwa. Kano uwa ce. Kano uwa ce. Kano uwa ce. Rigimar Kano, rigimar Najeriya ce, alal akalli rigimar Arewa ce. Ta yiwu rigima ta faru don ku musguna ma wani ko ku faranta ma wani. Ku yi adalci. Ku yi adalci. Maganganun nan da Hausa aka yi su. Wadda suka yi martanin da Hausa suka yi martani. Wadda suka yi jawabi da Hausa suka yi jawabi. Kuna da masana, ka ga tension a cikin mutanen da kake mulka, ka zo ka yi sakin baki. Kana shugaba? Abdul Jabbar fa ba malamai ne suka daure shi ba, kotu ce ta daure shi. Kotun nan ita ta mai da kai mataimakin gwamnati. A kotu your excellency aka baka kujeranka. A kotu aka baka kujeranka. Kotu ce kuma ta yi hukunci ma Abdul Jabbar. Idan akwai wadda zai zo ya yi suka akan hukuncin kotu, wallahi bai kamata mataimakin gwamna ya yi a bainar jama'a. Bai kamata ba. Idan akwai wadda zai kushe hukuncin kotu, to tawagarku bai kamata ku soki hukuncin kotu ba, domin kun san rananta a wajen sosai. Alkali ne ya zauna ya yi shari'a ya yanke hukunci, ko bai maka daɗi ba a matsayinka na shugaba bai kamata ka yi wannan barin zancen a cikin jama'a ba. Wannan ya sa mu kuma ya sa mana shakku game da adalcinsu. Muna ji muna gani. Idan abin da muka fahimtar nan shine daidai, Allah ya ba mu ladansa, Allah ya tabbatar da mu a kansa, Allah ya kashe mu a kansa. Idan kuskure ne, Allah ya yafe mana, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta. Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu